Inna lillahi, 'yan bindiga sun sake kai hari dutsen ma da ke jihar Katsina sun sace mata da ƙananan yara. Ku biyo mu a cikin shirin don jin cikakken rahoton. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashin labarai da rahotanni wanda ke farauto muku labarai da suke faruwa a nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko izuwa wannan tasha, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ga nan cikakkun labaran. Makonni kaɗan bayan kashe kwamandan yankin Dutsen ma, 'yan bindiga sun sace mutane 9 a quarters ɗin Shema da ke cikin garin. Rahoton ya tabbatar da cewa maharan sun yi awon gaba da mata guda 4 tare da yara guda 5 a harin da suka kai ana tsaka da ruwan sama. Kakakin 'yan sandan jihar ya ce tuni hukumarsu ta jibge wasu ma'aikata a yankin sannan ta baza komarta wajen ganin ta ceto mutanen da aka kwata ko in ce aka sace. Fatan ma'anan shine Allah ya takaita wannan abu ya kawo ƙarshen wannan al'amari na sace-sacen mutane da garkuwa da mutane da ke faruwa a yankin arewacin Najeriya. Kuma da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.